Shak Dahiru Usman Bauchi ɗan aljanna ne, insha Allahu. Wannan jama'a kaɗai da aka tara ya isa ka gane cewa malam ɗan aljanna ne. Duk Najeriya ba a taɓa yin rasuwa na wani malami da aka tara jama'a millions of mutane suka zo wajen, suka taru suka halarci wajen, da aljanu da mutane. Ba a taɓa yin irin wannan bawan Allah ba. Sannan ina sake jan hankali ga 'yan izala, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, kada ƙiyayya ya sa ku yi faɗan gaskiya. Sannan ina sake kira ga hukuma na DSS da IG na police da a samu a ɗau mataki akan wannan ɗan iskan ba ne mishi albarka, wato Baffa Hotoro. Wallahi in ba ɗau mataki akan wannan ɗan iskan malamin da Allah ya tsine mishi mai suna Baffa Hotoro ba, na rantse muku da Allah wannan sai ya tada fitina wataran a ƙasar nan. Ba irin cin mutuncin da baya yi wa malamai. Malaman izala bai bari ba, bai bar malaman ɗariƙa ba, bai bar malaman salafiya, sunna, ƙur'ani duka. Sannan zan rubuta petition akan shi zuwa ga IG of police, zuwa ga DSS akan a ɗau mataki akan shi. Za mu taɓa yarda da cin mutuncin malamai ba. Duk wanda ya ga bidiyo nan ya mai sharing bidiyo nan, kuma sharing bidiyo nan, kawai ka yi sharing bidiyo nan, ka yi repost, ka yi sharing bidiyo nan ya kai ga kowa su gani.